الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. فصل wannan fasali kenan في تفضيله بما تضمنته كرامة الإسراء a cikin fifita shugaba, a cikin wato yadda Allah ya fifita shugaba da abin da karamar tafiyar dare ta kunsa. Dama akan ta muka yi bankwana muka tafi Madinatu Rasulillahi. To kuma tunda an dawo sai a dawo kan wato farkon fasalin dan abin ya tafi a jere. Wannan fasali ne wanda dama alkali iyal ya ce a babin nan na uku abin da zai magana ne zai yi magana ne akan wato martabobin annabi, a kansa zai magana, ko da yana cewa duk abin da ka ji na faɗa a cikin littafin nan ice sha'anin annabin ya wuce nan gurin. Isa mai yabansa yake cewa wa man zallazi ya ati alal bahar bidalwi, duk masu sha'anin zancen annabi cewa suke da guga muke zuwa bakin teku don mu ɗebo, da haka har mu gama ba za mu yi tasirin komai a ciki ba. To shugaba kenan. To alƙali ya ce a ta ɓangaren hadisan annabi da ɓangare na bayanin waɗannan martabobi zai yi magana a yanzu akan wannan fasali akan wato yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shugaba da karamar Isra'i da Mi'raji. Saboda farko ya ce shine Muhammadu, ma'anarsa abin yabo, zai yabe shi a fili da ɓoye, zai yabe shi a magance da a aikace. To a cikin ɓangaren aikin ne don ya taro hankalin mutanen duniya, ya nuna musu wata martaba wacce idan har a baya kana jin ka kama wani abu, to yanzu zai kawo maka wani bayani na shugaba wanda a nan gurin baki ɗaya da mai ilimi da wanda ba shi ba duk an yi tarayya akan cewa sai dai a haƙura ce an sallama masa. Domin duk abin da za a faɗa a cikin wannan karamar Isra'u da Mi'raju ta gagara hankalin ɗan adam da fahimtarsa. Shi yasa farko Ubangijinsa ya fara buɗe ta da subhana. Tun da ya ce subhana ɗin nan to ka sani kai ba da kai ake magana ba mala. An ajiye ka ga baki ɗaya tsakaninka da shugaba. In ka halarto nan gurin sai dai ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Shi ne kawai. Wannan sha'anin Allah ne don ƙarfin ikonsa da jalalar samala. Ya shirya haka yadda kuma ɗan adam ba zai iya da wannan ba, saboda mai ƙarfi ne yake magana, mai iko ne ya yi magana, ya shirya abin da ya so, tunda dama ya ce fa'alul lima yuridu. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai aikata abin da ya ga dama ne. To a cikin sauran abubuwa ma, cikin ɗagawa da saukewa, cikin bayarwa da hanawa ike abin da ya ga dama. Balle a mazharin wanda ice Muhammadun Rasulullah ya faɗi shi a haka, a mazharin wanda ice innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. To idan ya tashi gwaninta sa akan lamarin sa, kai ya kake ganin zai yi? To saboda haka alƙali iyal ya ce zai ɗauko wannan fasali, zai yi magana akan yadda Allah ya fifita manzan Allah da karamar Isra'i, tafiyar dare. Wani abu ne kwaya biyu Allah ya bashi tun farkon sanda ya fara halitta, bai taɓa bawa kowa ba. Kuma ko za ka shiga duniyar ilimin fake ka ce har a tashi duniya kuma ba za a bawa kowa ba, wannan shine daidai. Ka zo ma ka ce to ai ba a san gaba ba, don haka a yi shiru, kar a ce nan gaba ta iya yiwuwa a bawa wani irin wannan. To ko za a tarilta Qur'anan duniya ka dafa su, ba wanda za a bawa, shi kadai aka bawa wannan mu'jiza ta al-Isra wal Mi'raj.
tafiyar dare da kuma hawa tsani. Tafiyar dare da hawa tsani. To من المناجاة والرؤية وإمامة الأنبياء والعروج به إلى سدرة المنتهى وما رأى من آيات ربه الكبرى. to kaga wannan kalmomin da alƙali iyal ya faɗa, to a duniyar dunkulewa ya gama bayanin Isra'i da Miraji, ya gama komai. Yanzu abin ne dole yana buƙatar warwara kuma, amma kanin labaran ainihin sirrin iya duk abin da za a faɗa a Isra'u da Miraji alƙali ya faɗe shi anan. Na farko almunajat, gana wadda manzan Allah ya da Ubangiji ɗaya kenan. Warru'uyati, da ganin Allah, ya ga Allah a wannan tafiya. To yaya abin yake? Wa imamatul anbiya'i, da kuma limancin da iwa annabawa. Wasu sai su ɗauka kamar ƙaramin magana ce. Ba ƙaramin magana ba ce. Iyaka limancin da iwa annabawa an cire ƙwaƙwalwa da fahimtar bayi gaba ɗaya. Rayayye ne a bisa tsarin kundin tsarin rayuwarsa na rayuwa, ba a canja shi ba, ba a yi komai ba. Yake zai yi wata mu'amala da matattu waɗanda sun ƙare rayuwarsu a duniya. Ta hakika ba yadda ɗan adam yake. Allah ya ce a haka nake so ku yi mu'amala da shugaba Muhammadu da wayannan annabawa. Da haka wannan abun bai taɓa faruwa ba sai a kansa. To sannan imamatul anbiya kenan, wal uruji bihi ila sidratul muntaha, da kuma tashi daga nan ƙasa ya dinga tafiya, ya huce rana, ya huce taurari, ya huce sama ta ɗaya, ya huce sama ta biyu, ya huce sama ta uku, a je har sama ta bakwai, a ƙwanƙwasa a buɗe ta, a kuma shiga, a je sidratul muntaha. Da aka je sidratul muntaha ya kuma wuce ta, ya je inda ya ce hatta zahartu bi mustawa. To shi wannan, to duka waɗannan abubuwan tun daga kan munajati da ru'uya da imamatul anbiya'i da kuma wato al'uruj ila sidratul muntaha, ba wani mahaluki da ya sai iya cewa komai, ba wani, sai dai sallamawa. Kowa dai yau ya san nisan sama. Idan a da can kawai suna ganin sama dai ba a san ma'auninta ba, to yau fa, yau kowa ya san kullum ga kafar sadarwa nan ta cika tab da bayanin fada'u, bayanin sassanin sama, ta cika da bayanin nisan sama, da cewa sama ba mahalukin da ya isa ya san iyakacin nisanta da tsadarta. To saboda haka manzan Allah a dare ɗaya ya share ta duka a 'yan daƙiƙu, ya je duk aka yi wannan abin aka gama. To hawa sama sai Allah ya sanya ya aka yi wannan al'amari. Sai aka ce kuma wa mara amin ayati rabbihil kubra, da kuma abin da ya gani, dama Allah ne ya faɗa linuriyahu min ayatina. Wani malami ya ce idan ka ɗauko ayoyin dan Ubangiji ya nuna wa mutane ma wato lamarinsu su sallama masa dai kurun, ya ce za ka ga in ka karanta suratul Isra'i, ya ce wato kalmomi ne aka yi amfani da su waɗanda suke a bayyane, a fili bayyanannu, wanda sai ka ɗauka a cikinsu babu wani sirrin ɓoye, amma sai ya ce wa wara'ahu as-sirrul akbar, ya ce amma wallahi sirrul akbar yana bayan wannan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram
ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yace kana da hankali, kalli nan gurin, linuriyahu min ayatina. Yace tunda kaji bai ce liyara min ayatina ba, kuma aka ce fi'ilin farko asra aka ce ba sara bi nafsihi ba, ɗaukansa aka yi tafiyar da shi. Da aka je wajen ganin, Allah ya ce ni ne zan nuna masa da ƙarfi na zai gani, ba da ƙarfin hawasu irin nasa zai yi aikin ba, da ƙarfi na za a yi aikin duka. To malam waye kai a nan gurin? Kawai dai ka ji mutane suna jin ana faɗa sunansa, suna jin ana faɗa sunan shugaba, amma ma'anar shugaba ba ta zo ba malam. Ma'anarsa kunzumin halitta ba su gane shi ba. Saboda me? Saboda ikon Allah ne. Allah ne nufa haka, ya nufi ya girmama shi. Tun da kaji ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, to ga samfur nan ya ba ku. Yanzu duk irin girmamawa da za ka yi wa shugaba, kai ka kamo nan gurin? Ka zo da ma'auni ka ce ya auni irin abin da Allah ya masa a daren Isra'i da Miraj? Ba ka iya ba. To waɗannan nukuɗoɗi gaba ɗayan har a gama fasalin Isra'i da Miraji, waɗannan abubuwan guda biyar su za a faɗa. Munajati, ru'ya, imamatul anbiya'i, uruji ila sidratil muntaha, wa ma ra'a min ayati rabbihil kubra. ومن خصائصه صلى الله عليه وسلم قصة الإسراء. yana daga keɓance-keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda Allah ya keɓance shi da shi, shi kaɗai taɓa bawa. Duk ƙasaita wani mai ƙasaita ba taɓa baki ba, duk kusancin wani mai kusanci ba a taɓa baki ba. Shine tara ƙaruƙiyan mustahilan ligairihi, da na fata dalla ni la khairahi bayi. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa haza wara'a wara'i. Masu ƙarfin ganewa fa waɗanda suka yi tarayya a zamanin rayuwa, sha suke yi ba zai yiwu ba, wallahi bai ga Allah ba. Ta yaya za ku ce ya ga Allah? Waɗanda kuma aka ce to ku matso nan gaba, sai ce ya gan shi wallahi. Ra'a rabbahu haqqan, ya ga Allah. To yaya aka yi? Wane kai mala? Abinda Allah yake so ne tukuna kai a matsayinka na musulmi, sai ka taro hankalinka. Ba dama ya kora kai zuwa makarantu kala-kala ba? Ya ce ka je ka karanta masa raƙumi, ya ce ka karanta masa sama, ya ce karanta ƙasa da abin da ya shimfiɗa a ciki, ya ce ka karanta su abubuwa gashi nan, ka karanta nisan sama. To shugaba fa mala, wanda ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi, to in ya faɗi haka akan shugaba, to dama aiku ana sauraron ajin magana Isra'i da Miraji ta fito. A to aya nan ne za ka ga wata buwaya wacce duk lissafin kai dai ka haƙura. Yanzu iyakacin al'uruj, hawan sama, ya ɗan adam zai da shi, ya ɗan adam zai yi a dare ɗaya kuma ya dawo. Kuma waɗansu malaman suka ce to mu koma gefe mu yi tunani, ko mu tantance cewa anya Isra'in nan sau ɗaya ma aka yi shi? To gaskiyar magana mu a iya abin da muka karanta, Isra'in nan ba sau ɗaya aka yi shi ba, saboda ayyukan sun yawa ai. Wallahi ku koma makaranta, ku je ku kuma ɗaukan sharbi, ku kuma dukufa har haske isame ku don ku gane shugaba. Wanda da alkali zai faɗi wannan. Kai akwai waɗanda suka ce to wai cin wannan tafiyar da aka yi, ko da aka kai shi musjid a ƙasa, ko nan sama ta fi kusa ne shi isa ita fi can.
idan za a je sama ta masallacin Kudus kaman hanyar ta fi kusa daga can. Wane mutum ma ai duk abin da ka kama sai ka saki, wallahi ka saki. Sarkin karfi ne yake aikinsa, yake yinsa da kuma babban bawansa sallallahu alaihi wasallam. ومن دوت عليه من درجات الرفعة da abinda wannan mu'jiza ta tattara a kansa na daga darajojin ɗaukaka shugaba. مما نبه عليه الكتاب العزيز. To dama kuma ai an yanke an raba rigima, ba wani magana hadisi ba ce ka zo ka ce da wane ne da wane a hadisin nan, da haka hadisin nan maturuki ne ba a faɗarsa, ko su wane ne suka faɗi wannan magana, kagarta ma aka yi, mawdu'iya ce, ko kuma a'a ai bata kai ma a izina da ita, a'a Allah ne ya faɗa, khaliqu kulli shay'in a cikin alqur'ani, wanda barna ba ta zuwa ta gabansa da bayansa. Ya maka fara yi wa kansa kirari, ya ce ni ne sarkin gwaninta, ni ne sarkin iyawa. A cikin aikin iyawar tawa ku zo ku ji subhanallazi asra bi abdihi. Wasu suna jin wai cewar Allah ya ce asra bi abdihi, suna ganin dan ya ce abdu, to baka gane ubudiyarsa a nan gurin ba, da ƙasaitarsa da martabarsa da mazharin da i bayyana da shi na ƙarfin darajar da ike fauce ganin mai kallo. Kana tsammanin dan ya ce abduhu kamar sauke masa daraja yi a nan? To ka koma ka sake tunani. Subhanallazi asra bi abdihi. Ubangiji ya ce tsarki ya tabbata, buwaya da ɗaukaka ta tabbata ga Ubangijin da ya tafiya dare bi abdihi da babban bawan nan nasa. Waye abdihi? Ya ce kun san kowaye ai, in ba shi ba ne ai na faɗi sunan kowaye, in ba shi wannan abdun ba ne da na faɗa abduhu sai in ce ayuba, in ba shi ba ne sai in ce dawuda. Amma wani annabin ne ya faɗa ya ce inni abdullahi, ni bawan Allah ne. Allah ya ce he na ce can gaba na ce zalika Isa ibn Maryama, Isa dan Maryama ne fa ya faɗi waccan maganar. Akwai shi abdun da in an faɗe shi ba he an faɗi sunansa ba, to ba wannan din bane shi, wannan Isa dan Maryama ne. Amma yanzu aka ce subhanallazi asra bi abdi, to kai ka san abdun da ake nufi. Lailan Rafi'i ya ce duk masu tafsiri sun ɗimauce da suka karanta lailan din nan, duk sun gigita da suka karanta lailan. Me yasa aka ce lailan bayan asra ta wadatar da a ce lailu? Asra bi abdihi, asra bi abdihi, Ubangiji ya yi tafiyar dare da bawansa. To sai aka kuma cewa lailan da daddare, to sai daga nan sai ce daga nan dole tunani canja, dole a sake halarto da abubuwa daban-daban. Ice domin tun da ice lailu, to ana so a yi maganar mazharin annabu na ɗaukakar da ya fifici bayi duka, har izama gashi a cikin lailu amma ya zama tauraro. Da haka ana so a yi maganar tauraro na ɗan adam kenan, annajumul insani. To shi kenan sai zama gaba ɗayan maganar hawa saman ma ba a yi ta a cikin Isra'u ba, sai a cikin wannan jami idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. To shine anan aka yi wannan magana, to wanda duka za a ci gaba da kuma ƙarin bayani akan wannan. Allah ya ce minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakana haulahu. Allah ya ce tafiyar daren ita daga masallacin haramin Makka ne zuwa masallacin Qudus, iyaka Isra'i kenan, wanda a wannan tafiya kilomita 1437. To da haka su mutanen Makka ba fa ruwansu da magana hawa sama. Su yaya aka yi a wannan dare
kana nan cikin garin Maka kuma da safe a wayi gari a ce ka je masallacin Kudus ka dawo. Su iya rigimar su kenan ma, ba wai wani maganar hawa sama ba, wannan zuciyarsu an tsitsinke ta a nan gurin. Wannan sai masu la ilaha illallah da yawa, sai masu zikiri da yawa, sai waɗanda shauki da muhabba annabi ta kursuhi a cikin zuciyarsu, to su ne za su je in yayi wannan tafiya ya cancanta ita, ba wani tashin hankali. Ce to ai daga nan ma ya hau sama, kuma ya hau sama. To saboda haka sai aka yi maganar minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakana haulahu. Idan za su tafi su Qurayshawa kwana 40 suke a hanya ba su je ba, sannan in za su dawo kwana 40 suke yi, kwana 80 suke ba su je ba, amma shugaba ya je a daƙiƙa ɗaya ya dawo. Allah ƙara masa tsira da mu. Wanda kuma ingantattun hadisan annabi suka yi sharhinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjidil harami al-ayata. Karanci aya har ƙarshen ta. Wa qala ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, to kaga anan Isra'u a cikin wannan kuma hawa sama. Har izuwa faɗinsa da yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gani daga ayoyin ubangijin nan nasa masu girma. Fala khilafa bainal muslimin fi sihhatil isra'i bihi sallallahu alaihi wasallama. Babu sabani a tsakanin musulmai a cikin ingancin Isra'i da manzan Allah sallallahu. Wani sabani zai bayan Allah ne faɗa, ba wata magana ai. Domin nassi ne na alkur'ani, nassi ne. Waja'at bi tafsirihi wa sharhi ajaibihi wa khawas nabiyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma wato a hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawa waɗanda suka yaɗu a duniya sun zo da yin bayani filla-filla da sharhin abubuwan ban mamaki da kuma abubuwan da manzan Allah yake ɓanta da su a cikin wannan tafiya. Ra'ayina an nuqaddima akmalaha. Alƙali yace ina ganin ya dace in gabatar da mafi cika hadisin da izo ya tattarar da fuskokin, domin akwai ruwayoyi da yawa wanda kuma a can gaba alƙali yalje ta kakkawo an yi kaza ma, wasu ma sun ce an yi kaza, wasu ma sun ce an yi kaza. Wani shira ila ziyadatin min gairi yajibu zikruha. Za kuma mi nuni zuwa ƙare-ƙare a cikin wannan shi hadisin da za mu kawo, wanda ya zama wajibi ni ina ganin in ji alƙali ya ce in kawo su don fa'ida ta ƙara tabbata. حدثنا القاري الشهيد أبو علي والفقيه وأبو بحر سماعي عليهما والقاري أبو عبد الله التميمي وغير واحد من شيوخنا قالوا حدثنا أبو العباس الوزري حدثنا أبو العباس الرازي حدثنا أبو أحمد الجلودي حدثنا ابن سفيان حدثنا مسلم بن الحجاج حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا عمار بن سلمة حدثنا ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله عنه. to ka kai da kaji ka san hadisin muslim ne wannan, tun daga can muslim bin al-hajjaj wanda shi almajiransa ibn sufyan yake faɗa, shi ma muslim yace wanda izantar da ni shine shayban bin farrukh. Shi shaibanu dan farruq yace Hammad bin Salamata shi ya zantar da mu, ya ba mu wannan hadisi. Hammad dan Salamata yace ni ma Sabitul Bunani shi ya gaya min. Sabitul Bunani yace ni ma gun sayyidina Anas dan Maliku sahabin manzo Allah yace ni ma a gunsa na karbo wannan magana ta wannan hadisi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ce
shine farkon mashadi kenan ce utitu bil buraki shi sa ake kiransa sayyidina rakibul buraki annabi mahayin buraka to ita kanta tafiyar buraka da yadda buraka take wani malami ya ce to ka ji fa an ce buraka fa min albarki kenan walqiya walqiya to a hakikar tafiyar buraka ta fi walqiya gudu wane walqiya malam shugaba ne ya ce tana ajiye idanta inda ta hango nan take ajiye kafarta to ya ake wannan tafiya malam ya ce ita wannan buraka wata dabba ce fara ce das kuma doguwa ce amma ta fi jaki amma ba ta kai alfadari ba kuma manzala ya ce tana ajiye ganinta tana ajiye kafarta inda idanta ya kare sai ya ce shugaba ya ce sai na hau bayan wannan buraka har sai da na je masallacin Qudus ina kanta sai da muka je sai na daure ta a gurin da annabawa suke daura dabbobinsu suke daure dabbarsu a gurin ni ma anan na daure burakan nan sannan sai na shiga masallaci sai na yi sallah raka'a biyu a cikinsa sannan sai na fito to ina fitowa daga cikin masallacin sai mala'ika jibril ya ɗauko ƙwarya guda uku sai ya kawo mun ƙwarya ta farko akwai giya a ciki ƙwarya ta biyu akwai nono a ciki ƙwarya guda biyu ya kawo afwan ƙwarya guda biyu ta farko wato giya ce a ciki ta biyu nono ne a ciki to sai aka ce in zaɓi ɗaya to ai shi masanin hanya ne sai ya ce sai na ɗauki nonon sai na sha sai ka zaɓi tsarin halittar lafiya yadda Allah ya halicci ɗan adam da abin da zai rayu cikin lafiya da shi to shi ka zaɓa baka zaɓi gigita ba baka zaɓi tashin hankali ba baka zaɓi rigima ba baka zaɓi tayar da zaune tsaye ba shugaba ya ce daga nan sai muka hau sama kaji fa to banda annabawa zai faɗi haka har an je sama ta ɗayan fa ya ce sun ma'urija bina ila sama'i ya ce ana hawa muna yin sama sai jibril ya fara kwankwasa kofa an zo ai an zo Allahu akbar shi za na faɗi kwatancen nan cewa wani bawan Allah da ya yi wannan kilif ɗin na nisan sama ya ce to a nan sararin samaniya sararin sama nan ba sama ta ɗaya ba nan ba a san a inda take ba sama ta ɗaya ba a nan sama'ud duniya ne wata zaza ce a gurin daga nan ƙasa inda kana so ka je za ka dinga maka ka gudu a duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300 duk sakan ɗaya ka ci kilomita 300 to an kaga ka je wannan gun sai bayan shekara biliyan 46 amma ga shugabanmu yana cewa sun ma'urja bina ila sama'i fastaf ta jibril ya ce muna yin sama kawai sai jibril ya fara kwankwasa kofa malam ne hamman zuwa yi sai aka ce waye yake kwankwasawa ya ce ni ne mala'ika jibrilu to kai kadai ne ko ka dare da wani ka taho kala sayyidina muhammadu sai ai da shugaba muhammadu miki da shugaba muka taho
su wannan ƙofofin an yi su ne shugaba kaɗai ne zai shiga ciki sai ɗan rakiyarsa jibrilu. Ya ce har lokaci dama ya zo suna munna ai mala'ikatu sab'i dibaqi ta'ahabat li isra'ihi kullun alaihi yusallimu. Munna suke yi suna jin daɗi yau kamilu zati za a shiga rangadi malam. Ce kwarai an aika lokaci ya yi. Ce ana budewa shugaba ya ce sai na ga annabi adam an ajiye shi don kan in zo ban ga kowa a gurin ba, sai aka ɗauko adamu aka ajiye shi bayan fa an yi sallah a masallacin Qudus ba. To sannan kuma ya ce ina zuwa sai na ga adamu a gurin ya yi lale da ganina ya yi min addu'a ta alkhairi. Sai aka hau da mu sama ta biyu, mala'ika jibrilu ya buga kofa ya ce a buɗe, aka ce waye? Mala'ika jibrilu ya ce ni ne jibrilu ne. Aka ce to waye a tare da kai? Shi ne fa mabuɗin saman fa kenan, an fa bai faɗi sunan nan ba fa zai shiga ta nan ba. Ce to koma tun da kai kaɗai ne. To sai ya ce a'a ni da shugaba Muhammadu. Ce an aika lokacin dama ya yi na ya zo lokacin hawowarsa ya yi? Ce an aika kwarai. Ana budewa sai na ga ibn al-khalid shine annabi Isa dan Maryama da annabi Yahaya dan Zakariya. Suka dinga lale da ni kuma suka dinga min addu'a ta alkhairi. Sai muka hau sama ta uku. To shi ma da aka je ya kwankwasa aka faɗi daidai abin da aka faɗa a sama ta ɗaya da sama ta biyun nan. Shugaba ya ce ana buɗewa sai na ga annabi Yusufa shi ne aka sa ya tsaya ijira zuwa na, shi ne da aka buɗe ya yi min lale da zuwa. Shugaba ya ce sai na ga an bashi rabin kyau, Yusuf al-Husni udiyan nisfa minhu, rabin kyau aka bashi. Shine rabin kyan nan shine mata suka ganshi suka dinga gutsure yan yatsunsu suna zubewa ƙasa ba su san saboda tsananin kyansa. Sai suka yi lale da ni ya yi min addu'a ta alheri na wuce. Muka je sama ta hudu kuma, nan ma aka ambaci yadda abin ya faru a sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ma'ana jibrilu ya kwankwasa aka yi magana aka buɗe kofa. Sai ga ni ga annabi Idris ya yi lale da ni ya min addu'a ta alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ce to warafa'anahu makanan aliyan. Allah ya ce annabi Idris na ɗaga shi bigire maɗaukaki. To yana nan ina zamansa a bigire maɗaukaki sai ga wanda aka ce wa huwa bil ufuqil a'la, shi kuma gashi ya zo. Gana ta ƙare malam. Sai aka hau da mu zuwa sama ta biyar, sai ya ambaci misalinsa. A sama ta biyar sai ga ni ga annabi Haruna ya yi lale da ni kuma ya min addu'a ta alkhairi. Sannan aka hau da mu zuwa sama ta shida, sai ya ambaci misalinsa.
فإذا أنا بموسى sai ga ni ga annabi Musa. فرحب بي النب- ودعا لي بخير annabi Musa ya lale da ni ya min addu'a ta alkhairi, ثم ولج بنا إلى السماء السابعة sannan aka hau da mu zuwa sama ta bakwai, فذكر مثله sai ya ambaci misalin abin da ya faru. فإذا أنا بإبراهيم مسندا ظهره إلى البيت المعمور sai ga ni ga annabi Ibrahim, shi kuma da na ganshi yana zaune ya jingina bayansa a jikin baitul ma'amur. وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه sai gashi sai na ga mala'iku 70,000 ne suke shiga wannan guri, kullum su suke shiga baitul ma'amur. Idan sun shiga sun tafi to ba za su sake dawowa ba kuma. ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى To in kana so a can baka je baitul ma'amur ba, to a nan duniyar je ka Madina, za ka ga baitul ma'amur a nan. Za ka ga yadda gidan taruwa malam, za ka ga yadda ake taruwa, za ka ga yadda ɗan adam ike. An kana zuwa za ka tuno wannan karatun. Mala'iku suna shiga baitul ma'amur, nan kuma bani adama ne suke shiga, ramzi akan wancan baitul ma'amur. A yanzu ana nan ana layi ta gaba da baya, ana ta shiga ta nan gaba ana gaishe shi, wasu suna can ana duba musu a wayarsa. An baka izinin shiga rauza? Wani da ya taho an duba masa ke a baya, yanzu aka yi ce za ka shiga ba, buta nan gurin ya ga mutum ya fashe da kuka, wai ba zai shiga ba. A shiga a taru fiye da mutum 1000, sai a ce to ku zo ku shiga, sai a shiga aje minti 30, sai a ce to ku tashi ku fita, sai wasu 1000 su. Tun da aka fara har yanzu haka yake yi, tun da aka soma har yanzu haka yake yi. In waɗannan sun shiga, waɗansu su yi sa'a, to lokacin sallah ya isa, ya shiga, ya ce to ku zauna ku yi sallah a ciki. Ana assalamu alaikum, to tashi a fita, ga wasu can sun taru a waje. Aikin ba yankewa, kamfani guda ne suke, al'umma ce dubbanni suke wannan aikin yanzu. Wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita, ta can gaba kuma kofar a buɗe take, kai ana ta shigowa, ana ta shigowa. An kaga ba a shigowa to datse kofar akai. To can kuma wasu suna nan suna zaune suna jira a janye wannan buɗewar su masu shigo. Allahu akbar, Allahu akbar. Nan ne gidan taruwa malam, shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda a shiga inda yake fa, wato application ne guda, ka bude ka nemi dama a turo maka daga karfe 9 zuwa 10 a tsakankanin nan ka zo, ka sake ka tsallake wannan lokacin ba za ka shiga ba, don waɗanda aka ba wannan lokacin kai kuma ka tare su. Aikin da ake ta yi kenan, da talakawa, da masu kuɗi, da malamai, da jahilai, da masu ɗaukaka, da makaskanta, duk kowa shiga yake yi. In aka zo kuma a ce in za a tashi a shigan ma ce layi za ku bufa, ka biyo layi, ka biyo. Ana ganin ka fita daga layi za su kama ka mai da kai, saboda ƙa'idoji malam. Ishara zuwa matsayinsa da mukaminsa malam sallallahu alaihi wasallam. A duk faɗin duniya bayan da aka yi haka babu, sai shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna gurinsa nan komai yake. Mun taho, wani dan uwa yake ce da ni, malam ka ga lemomin nan da suka kewaye masallacin nan? Yake ga su nan fa, sanda muna zuwa da shehu radiyallahu anhu, saboda haka yanzu kuma duk gaba ɗaya sun kewaye masallacin shugaba, gwajen guda 300 da wani abu ne wannan lemomin nan. To kuma kowace guda ɗaya dala miliyan 5 ake yin ta, saboda wajen manzan Allah ne. Kuma ka lalibe ko ina a duniya kaga irin wannan
ba za ka gani ba za ka gani ba. Mun fito da safo ne yace kaga tsabtar sha'anin shugaba malam ke yanzu a ɗauko miliyan 100 a baka a ce ɗebo shara kamar tafin hannun nan naka ne mota wallahi kana gani za a tafi da ita babu saboda tsarkaka gurinsa tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi kullun aikin da ake kenan waɗannan su shigo su fita waɗannan su shigo su kashi nan ba iyaka to haka ya faɗa ya ce baitul ma'amur shi sa duk asararan tafiyan nan duk abin da kaji an faɗa na tafiyarsa Isra'i da cewa sidratul muntaha to kaiwa ka gani sidratul muntaha a duniya an ba manzo Allah ba ka faɗe shi kuma ka faɗi wani ko kuma in ka je gurin sa ka ce akwai gaba da nan gurin ai nan ne sirrin sidratul muntaha malam to haka ne sannan sai daga nan mun gama da sammai sai ya ce sai magariyar tikewa kuma sai na ga ganyayenta siffarsu irin siffar kunnen giwa ne kuma sai na ga wato 'ya'yan itaciyar wannan bishiya kamar tuluna ko randuna haka sai shugaba ya ce ya ce da na je gurin ina zuwa sidratul muntaha ya ce sai wani lamarin ubangiji ya hau kan sidratul muntaha da ke ga wani sirri daga Allah ya zo ya lullube sidratul muntaha ya ce ina zuwa gurin wannan sirri yana shiga jikinta sai ta canja shugaba ya ce da za a tara halittun Allah duka ba za a samu mutum ɗaya duk halittu su taru ba za su iya siffanta kyan da aka sa wa sidratul muntaha ba kaji yadda Allah yake girmama shi malam to a nan ubangiji sai yi min wahayin babban abin da ya min wahayinsa sai ya faralanta min sallah 50 a kullum za a yi sallah 50 za a yi a cikin wuni da dare to sai na dawo zuwa gurin annabi Musa lokacin bayan ya karɓo sallah sai i dawo kuma sai ya ce mai ubangijinka ya farlanta ga al'ummarka manzo Allah ya ce ai sallah 50 ya bani ya ce kullum tun daga asuba zuwa isha kowa iraka a 50 kaga kenan an raba za a yi duk asuba 10 za ka yi raka a 10 za ka yi a zahar raka a 10 za ka yi la'asar ma 10 kaga 30 kenan magariba ma 10 to isha kuma ita ma 10 ke sallah raka 50 ya bani yace ita za a dinga yi a tsakanin hudowa alfajir zuwa faduwar rana annabi Musa ya ce a'a ya rasulallah a nemi sauki ka koma ga Allah ka ce a rage maka a sauƙaƙa ai al'ummarka ba za su iya ba za su iya yin sallah 50 din nan ba domin na jarraba bani Isra'ila sai na koma zuwa ga Ubangiji na sai na ce ya Ubangiji ka sauƙaƙa wa al'ummata sai ce to ta dawo 45 yanzu an rage 5
إلى موسى تونا- فقلت حتى أهل خمسا ya ce to na dawo zan wuce kuma sai annabi Musa ya ce an rage, ya ce an rage biyar. قال إن أمتك لا يطيقون ذلك Annabi Musa ya ce ya shugaba al'umma kafa ba su iya 50 din nan ba su iya 45 din nan ba. أسألك تخفيفا Yawwa ka rambaye shi ya rage maka. قال فلم أزل أرجع بين ربي تعالى وبين موسى حتى قال Ya ce ban gushe ba na zo gun annabi Musa in yi magana da shi ya ce a rage in koma a kuma ragewa. حتى قال Har sai da ice يا محمد ce إنهن خمس صلوات ya ce ya shugaba Muhammadu to yanzu an baka an cire 45 yanzu sallah 5 za ku dinga yi da asuba ku 2 da la'asar da azhar ayi 4 la'asar 4 magariba 3 isha ku 4 ya isa sallah 5 za ku dinga yi كل يوم وليلة a cikin kowanne dare da wuni لكل صلاة 10 kowace sallah kuma zan ba da lada 10 تلك 50 صلاة to yanzu an dawo dai 50 din kenan amma ba 50 din za ku dinga yi ba falala ce kurin gatana ومن هم بحسنة فلم يعملها كتبت له حسنة kuma ma yanzu saboda haka duk al'ummarka wanda duk ya niyyar zai kyakkyawan aiki bai samu hali yayi ba zan bashi lada guda daya فإن عملها كتبت له 10 idan kuma ya aikata kyakkyawan aikin zan bashi hasana 10 ومن هم بسيئة فلم يعملها لن تكتب شيئا wanda kuma niyyar zai yi mummunan aiki a cikin al'ummarka to sai bai yi ba to ba zan rubuta ma komai ba فإن عملها كتبت سيئة واحدة idan kuma ya aikata ta za a rubuta masa sai a kwaya ɗaya tak za a rubuta masa قال sai ya ce فنزلت حتى انتهيت إلى موسى ya ce sai na sauko na za gurin annabi Musa فأخبرته sai na bashi labari ga fa duk abin da ya faru bayan ma an rage sallolin ma ya ce da mutum ya yi niyyar zai aikin alheri in dai al'umma ta yake to ko bai yi ba ma za a bashi lada idan ya yi niyyar zai sharri bai yi ba ba za a rubuta ma komai ba in ya yi sharrin ya yi sayi'ar mummunan aikin zunubi ɗaya za a bashi فقال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف annabi Musa ya ce wallahi har yanzu ma yana kuma cewa ka koma shine wasu rijalu suke cewa ai annabi Musa ko da an ce an ɗauki sallolin ma cewa zai kuma komawa kuma saboda abinda isa da ice arini anzuru ilaika ka buɗe min hijabi in ganka ya Allah yace lan tarani ke sai ga wanda yake ganin Allah haƙƙan bi ainin wa suratin to idan shugaba ya dawo sai ya ji abin da ike nema a can sanda ice arini an zuru ilaika yana ganin abin tarwai gashin saboda albarkacin shugaba ma idan yake ta cewa ka koma an ce ma duk sallolin an soke su sai zai koma ka ce kuma ai wani abu saboda shi akwai abin da yake bukata a lokacin فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت قد رجعت إلى ربي يجي. حتى استحييت منه sai shugaba ya ce ya Musa ka yi haƙuri ai na ta komawa ina ta dawowa ai 5 ɗin ya isa shi yasa kowa ya rike sallah malam ka ji mukamin ta malam a ce wai mutum da hankalinsa ba zai sallah ba sai wani ma ina ji lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba musulmi ita sallah ɗaya fa in baka yi ta ba malam da al'amari ya lalace sai na umar yana cewa inna ahamma amrukum indi as-salah mafi muhimmancin komai a duniya shine sallah ka ji matsayin sallan nan malam sai da shugaba ya hau sama sannan aka karɓo sallah amma yanzu ya kaji mutum yana cewa wani ya ce da shi wani ba kai sallah ba fa ya ce baran nan a gabanka ne la'asar ba yanzu fa al'amura sun yi nisa malam mun haɗu da wani bawan Allah ya ce
ni kaga wallahi tallahi malam bana wasa da sallah, sai dai idan aiki ne yayi yawa sai in na dawo duk sai in hada su in yi su. Duk wannan abin da kuke yi haramun ne wallahi, ba kyau, ba kyau. Kula da sallah, sallah sirrin annabi ce, sirrin shugaba ce. Sai shi Ibrahim ya ce fasalli wa sum wa sharab wa kul wanki han wasil. Sallah shau yana cewa ku mutane kuma ku gane wani abu guda ɗaya, ita kanta sallah fa ba wai ita ce ma ainihin damuwa da ita ba. Abin da ake damuwa da shi shine tsayi da sallar. Duk inda Allah zai ce a yi sallah, tsayarwa yake magana, ba yin sallah ba, ba ce yake sallu ba. Wa aqimu salata yake cewa. Shugaba in zai faɗi sallah, iqamin salati yake faɗa a hadisi. Duk inda manzon Allah zai faɗi sallah, tsayi da ita yake magana. Saboda haka ya zama wajibi mutane mu kiyaye sallah, mu kiyaye sallah, da su ne ake samun takawa. Shehu Man Tijjani radiyallahu anhu yana cewa Allah ya iyakance samun takawa sai dai bawa yi waɗannan abubuwan da ya wajabta masa a cikin tsayi da sallah lokacinta da aka sa ka yi ta. Da aka tambayi manzon Allah ya lokacin sallah, kaga manzon Allah ba da baki ya ba da ansa ba, sai shiru, sai da asuba ta yi ya fito sallar, masu tambayar suka gani, shegari ya saba lokacin da ya fito, aka yi azahar ya yi ta a farkon lokaci, kashe gari ba a lokacin da yi azahar a jiya ba, ya yi la'asar, ya yi magarba. Da aka je wa'annan kwanaki ya ce aina sa'ilu an wakatin sala, kai ina mai tambayar lokacin sallar nan? ce gani nan ya rasulullah, ya ce to ka gan su ko, to su ne lokutan sallah. sau da haka shine a kiyaye, mutane su kiyaye lokacin sallah. Magabatan mu mun ga yadda suka kula da lamarin sallah malam, saboda matsayinta a gurin Allah. Ko ina a Qur'ani Allah yana faɗar ai sallah, a tsayi da sallah, a tsayi da sallah. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko. Allah kuma wannan duka mu'jizozin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To za mu tsaya a nan, kuma kamar yadda yan uwa suka sani cewa a tsakankanin waɗannan lokuta mun samu rashe-rashe da yawa. An samu rashe-rashe, akwai sufi Rabi'u, akwai malam mai sunan shehi sha rubutu, akwai mahaifiyar mai sunan malam Mansani, wanda duka sun tafi zuwa ga Allah. Kuma ita ce dai sunnar wannan rayuwa, kowa ina tafa ne, ina jiran wannan lokacin da zai shiga wannan rami. Don haka ita duniya ana so ka dinga kallanta da idan ma'arifa, da ido na izina. Sannan akwai ɗan jimmai kuma makocinmu, akwai mahaifiyarsu shehu jaja da ake faɗa. To duka duk sun tafi ga Allah, to Allah ya gafarta musu. Idan lokacin tafiyanmu ya zo mu ma, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka haskaka zuciyarmu da hasken annabi, Allah ka ba mu soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu. Shehu na shehu al-Harazimi, Allah saka masa da alkhairi. Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah taimaka masa. Yan uwa da suke kawo mana ziyara, Allah ya saka masa alkhairi. Da malam bawa namu wanda muke tare da shi, dama shi dan wannan zawiya ne tamu, ya kawo mana ziyara tun daga kasar Ghana, wanda kuma duk sanda ya shigo kasar nan dama sai ya zo wajen wannan karatu mai albarka. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma maulidi nan yana matsowa, hatta shi karatu da aka dawo, saboda an sani idan maulidi ya zo kuma za mu ajiye, to kuma an yi wannan tafiya dole za a riskar da wannan lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, sa mu gama lafiya. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.